safiya nan kai da nasibi ne aka wani aka kwana na doka tambari safiya nan safiya doma safiya nan safiya ga safiya nan safiya doma safiya nan safiya doma safiya nan safiya doma safiya doma kinjerin mai jinnawa ban fasa ba adare na dauko ganga safiya doma kinjerin mai jinnawa ban fasa ba haidar na dauko ganga safiya doma kinjerin sautin nawa ban fasa ba haidar na dauko ganga safiya doma gashe ki muke baba ba mu fasa ba haidar na dauko ganga ga safiya nan na tsara miki tara mutanen nan hakan ya nuna mana ke din nan baki da raini na yaba wannan hira da kike yi da mutanen nan to ka rike fasa rike wannan ya mi sama da ya mi kasa sannan mi baya safiya domin tara masoya ko a shigar ki mai ado ce saka kaya halar ne za mu goya miki baya a sha'anin ki an sako an kun kaya rike naka irke nau babu musaya na yarda da safiya yan mata ku yi boya mai kyau ga tarbiyya yar mutanen lafiya dauke miki kai ni domin can in daga murya ce ga gimbiyar ku safiya ku yi biyayya safiya doma gashe ki muke baba ba mu fasa ba idan ya doko gaya safiya doma gashe ki diyar kirkin nan safiya doma a gaida mai kyan halin nan safiya doma yaya kika kwana yaya kika tashi na wunin mu da rana sai dare ya tsala ma zan kwashi ka sona a gurin taron ki ga masu yan rayina daga masu rawa sai masu kiran sunana hanyar da nasibi ɗifa kune da madadina safiya doma safiya doma mazan saja da ke ba mata su ba da fili safiya doma ki iya daurin dan kwale bakin gwargwado na shaidai ta diyar asali ba ni kaɗai ba ma har da mutanen bololi ki muke baba ba mu fasa ba idan ya doko gaira na gaishe ku mutan shagon ta nema shinkafa shagon hajiya larai ban kyale ku ba shagon hajiya ta ne ba zan tafi ba ku ba ƙungiyar yan bambasa ba zan kasa yabo ba ƙungiyar yan gongon ku ba ku san tsoro ba ƙungiyar oyal an gasa ba a sami ku ba jini da jini bangare ba zan rabu da kungiya da magana wanda suke tashin taro yan bijilante an bar maku aiki na tsaro da wadai alhajin basira dan na dai faro na san ba su iyawa ka ba su tsoro ciyaman Sulaiman Izgala na gaida ka bala sakatare wadda ina jin maganar ka MC wani Hassan tambara ka baitinka ciyamanci gana a taron yar ɗakinka tafi dai haidar ya raba halin ƙauna MC DJ Zax haidar ya yi ba aikinka DJ Ebeto kai ko kai tara gargaza ganga Sadiq sakatare ina yaba halinka Fatiwan maciya lady barkanki da sauka Aisha bauta ki juyin ki kiɗan zazzaka Nazifu zazzaba na yaba da halinka Hassan alola an ce kare uce shafinka Safiya ta nuna mini yarda take son ka na yaba muku kawalar da kuke yi wa kishinka Abdul ya wuce zuga haidar nan na baitinka a tsakaninmu akwai ƙauna ba na manta ka Lare na gaida ki an ta Hajara gaida ki an ta Aisha na gaida ki har da Salha na gaida ki Nafisa Jos gaida ki
baitinki. Hawa Gombe ina gaida ki, Messi ina gaida ki, Sira Asakyau ina gaida ki, Maryam Asakyau gaida ki, Badariya ina gaida, Maryam ta Jigawa ina gaida ki, Mary ina gaida ki, Mutafi ina gaida ki, Aisha ina gaida ki, Auta ina gaida ki, Habiba ina gaida ki, Amina Kaduna na gaida, Jamila ina gaida ki, Safiya Doma na yabi taron gada gaske, kin tar mutane nan gurin duka asular ke. Safiya yar baba na ji wai bakin gaba, tambarin ki na doka haidar mai yan waka na ziyarci gurin taron da na ce Allah kare ki. Safiya Doma gashe ki muke baba, ba mu fasa ba haidar ya doko gaida. Safiya Doma gajera sautin yawa, ba mu fasa ba haidar na doko gaida. Safiya Doma gashe ki muke baba, ba mu fasa ba haidar ya doko gaida. Safiya Doma gajera sautin nawa, ba mu fasa ba haidar na doko ganga.